Faɗa mu hana. To ina son ki. Me kace? Na ce ina son ki. To Nura yaushe ka fara shaye-shaye ne ban? Salamu alaikum, barka malam. Barka kai. Da Allah in ba ka da ba za mu yi wani prank ne da kai? Ok, to shikenan ba damu. Abin da nake so, ga min yayarka ka ce kana son ta. Ta. Mana, me a ciki? Prank ne fa. To shikenan bari an jarawa an gani in za ta shiga. Ok, to yi sauri da Allah. Hello aunty. Hello Nura. Ya kike? Lafiya lauya kake? Lafiya lauya aiki. Wallahi lafiya kalau. Dama na so in ga miki wata magana ne. To wace magana ina jin ka faɗi? Magana tana da ɗan nauyi ne. A'a ka ɗan faɗa dai ina jin ka. Aunty ina jin nauyin maganar nan ga miki ita. To nauyi kuma.